ita wannan da'awar ba za a yi ta ba an shafe jiki da basilin, ba za a yi wannan da'awar ba kana wa jikinka shiri-shiri irin na ango ko amarya. Ba zai yiwu ka tasa wani abu na duniya ka bashi muhimmanci ba, ba wai ka bashi fifiko ba, a'a in ka ba abinci muhimmanci ko rigar da zaka sa ko motar da zaka hau ko gidan da zaka zauna, wannan da'awar ba za ta yiwu ba, saboda zuciya ba a yi mata kishiya. Dole dai ya zama concentration ɗinka akan abu ɗaya ne, to duk sauran sai su zama mabiya ne. Amma duk abin da ka ce za ka gwama guda biyu, za ka yi wannan da'awar, ba za ka jajirce ba, ba za ka sa tsarkin zuciya ba, to ba za ka iya yi ba. Don haka Ibn Taymiyyah sai ya zage, sai ya sanya tsarkin zuciya. Wa hajama al-batil